ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بعثا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ما كتب فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ولعلك فاتح نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. وإنوا السلام عليكم أكراتين بيجا باتا من كمل أكراتين سورة واتو قريش بو من كمل سورة قريش إذا سورة قريش لإلا في إذا كان سورة ستنهي تياد الشدع كما آيو ينتو خطيني هو باتبا mun karanta daga farko har ƙarshe yanzu kuma cikin nasara da gudunmawa da taimakon Allah ta'ala za mu tashi a daidai kan suratul ma'uni. Suratul ma'uni ita ce araitan lazi kuma ayoyin ta guda bakwai ne ko to gangaren bismillah araji a'udhu bika min hamzati shati وأعوذ بك ربي أن يحرجون بسم الله الرحمن الرحيم أرأيك الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يهده ولا طعام المسكين فويل للمصلين سبحان الله الذين هم عن صلاتهم سهون الذين هم راءون ويمنعون المعاون بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه تبارك وتعالى رب السماوات والأرض وما بينهما وفاطرهما وحده لا شريك له يبوده كراتي يوجد سوى رأيت الذي يكذب بالدين إتوانا إن الحمزة للاستفهام رأيت كما في إليني ماضي وفائله في إليني ماضي دفائله الذي يكذب بالدين متعلق جار ومجرور نه متعلق به يكذب ثم يكذب في المضارع ومرفوع فذلك الذي الفاء ذات زمان تراد تصل لجواب شرط مقدم ف ذلك ذلك اسم إشارة الذي يكما اسم موصول لي مبني في محل رفع الخبر المبتدا ذلك sannan ladin da aka ce wala ya hutu na fiya ce alaka amin kuma muta'alliqun bi ya hutu sannan jillar ra'aita fi'ili ne da fa'ilin sa takdiru anta zai zaman to la mahalla da domin jumla ce ibtida'iyya sannan yukazibu jumla ce ita ma fi'ili da fa'ilin ta mutaddi zai zaman to la mahalla da hasilatul mawsul ce ta allazi ذلك الذي كما في محل الجزم جواب شرط مقدم يدعو في إلين رفائل انت مستدري كيف تمجل لا شيء لا محل لها سلة الموصول ده الذي نبيه سألنا لا يحوط فيما وتو إن كثير واحد إن كثير لا يحوط جملة شيء وتا لا محل لها معطوفة على جملة يدعو kenan Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala ya buɗe karatun da cewa ra'aita shin ka gani idan ka ji irin wannan ra'aita ko ara'aitukum tambaya ce amma ba ta neman sani ba tambaya ce ta jan hankali domin Allah in aka ce zai yi tambaya ta wala Allah ya gane ara'aitum qul ara'aitum ire-iren wannan suna da yawa amma
a cikin suratul kahf yake falama jawaza falama jawaza qala alibatihu ati na gada ana da kadilin ina bin safarin da ga wannan tawa wala maloki da jawaza ku ji ku da mun ta da yaran kana ni fa tawo sai ni kai ce da yaran na sa ati na gada ana kama na abincin mu da kada haƙiƙa da ki na mun haɗu min safari na إلا وإلا إلا فكرتي فإني نسيت الهوت وما أنزله إلا الشيطان على الكفر وأتاك الله تزيد له في البحر أجبا قال أرأيت رجع أرأيت الذي يكذب بالجد شن كان أغن so kai shi wata yake ara ai sai zishin kana ganin kuwa idan waina ina sakarji yayin da muka tattauna akan dukan nan fa to fa ini na sifil huda lalle ni na manta kifin wani malami yace da aka ce ba a cin mushe kifi waye yace ba a cin mushe kifi ba akwai hujja a Qur'ani wace ce yake fa ini na sifil huda wallahi Allah fa ini na sifil huda madan ran bismillah kuma yake haba ayya bai ma a ce jiyayen kai Allah ya da shi musan sai yake akwai ayyin shi kwarai kwa yake uhilla lakum saydul bahari wa ta'amu yake ka kula hakuri wa ta'amu to ne mutu wallahi sai shi ne gudu sai kifi ko ba haka yake haba ba sai ba Allah yake wa ta'amu yace a ra'aita malika kaza ra'aita malika kaza ilahu hawi afa anta taqulu alayhi wakila ra'aita shin kana ganin kaga idi sai da ara ra'aita allazi yukadimu bihi ra'aita shin kana ganin malika kaza wanda ya riki ilahu abin bautar sa hawahu ara aita malitta kaza ilahahu hawahu nan akwai takaddiri da ta'kiri wanda na tafi a buki masana na hau suka ce laulat takadir wata hazi la fara al himaru arifan bin nahw ba dan gojewa da kaddarawa ba da kinkisawa da gabatarwa da jakiya wayi gari masanin nahw to wasu malaman rashin nahawi ke wahalar da su sai ce ai larabcin matsaya ne amma tattali a nan a ra'aita me kenan sun kaga man me kenan wanda itta kaza ya riƙe ilahahu abin bautarsa kenan me ya riƙe abin bautar ya riƙe hawahu a matsayin ne kai ko wannan larabcin sai ka kamar jiyuwa kamata ya ce a ra'aita manista kaza hawahu ilahu ko wa shi mu ba kaga wanda irin san zuciyarsa ya zama shi ne abun bautarsa ba ko ba ga a ra'aita manista kaza hawahu ilahu ba kaga wanda irin san zuciyarsa kankan a matsayin shi ne abun bautarsa ba fassara haka take amma bakin ba haka Allah ya jera ba shi sai ya jera a ara aita shin kaga man wanda itta kaza ilahu ya rike abun bautar sa hawa san zuciyar sa kuma fa abin da ake nufi sai shi ne shin kaga wanda ya rike san zuciyar sa ya zama shi ne abun bautar sa haka din ai
kuma hakan larfi ne ta kadini ne da kaki wa qala Allahu ne kiran na ne wai Allah ya ce kana bi ba da ni ko ta ne wa qala Allahu wa qala Allahu wa qala Allahu ne kiran هيا زكو بوتي يقول الله ايه وقال الله هما ما بعيد لي بقى هما ياتي الله ما نقول ياتي الله وقال الله هما ياتي الله كان يقول لي ياتي الله بس هما ياتي الله بس وياتي الله بس هما ياتي الله وقال الله هما ياتي الله ايه بقى بس انا قلت وا هما Allah ya ce Allahu Allah kuma ya ce Allah wanda akuma fassarar shine kuma Allah ya ce amma wace gaba ta ya ce wa Allahu ta'ala wallahu ta'ala kuma Allah ya ce amma ina sai ka ce wa qala Allah kuma ya ce Allah fassarar kuma ta ce kuma Allah ya ce to kullar irin wannan a rai ka manita kaza ilahu wa wa shi kaga wanda yake cikin zuciyarsa ya zama shine abun bautar sa fa anta takunu alayhi wakila to yanzu shin kai din annabi kai zaka zama to wakili akan sa kaga kenan annabi ba zai zama to wakili akan wanda yake cikin zuciyarsa amma wanda bai yake cikin zuciyarsa ba zai zama shi annabi ma ana alaikum bi wakili aka faɗa shi ni ba wakili bane akan ku gaba daya ba wata da zanta ba sana muka je suratul alaq yace kalla innal insana kalla innal insana alaqi na'am arahu ishtagani inna ila rabbika arji gabulin na ara'aita الذي يعني أرأيت الذي يكذب الدين أرأيت الذي يكذب الدين أرأيت الذي يعني أرأيت شن كان جرين الذي ونم وند يعني إيه يكي هنوا أبدا رأس الدين كري أرأيت إن كان على يهودي أرأيت شن كان الذي وند يعني إيه يكي هنا أبدا ونباوا za ya yin da sallai yake sallah kaga mutumin da ke hana wani bawon Allah lokacin da bawon yake yin sallah to malaman ku masu bishobi kan ba kaza ba kaza ba kaza ba an ce ba sallah to araitan ladhi yanhi abda idza salla me kenan to fasara mu an ce alka'aba sun ce qur'ani ake yi albayti sun ce qur'ani ake yi almasjid sun ce qur'ani sahur ramadan shi ma qur'ani duka dan dai a fassace a kore sallah da aikin haji da azumi da ayyukan ibada to an ce sallah ne sallah duka shi ne karatun qur'ani sadarwa ra'ayi wa ya ta kubra to araita allazi yanhi abda mutum dai ne idan sallai yake sallah kai ce yana sallah an gane shi to ai shi sana araita in kana alrabi shin kaga kagari inda a ce kana ya zama to alrabi akan shari'a awa mara tsakan sakamako ko yayi umarni da tsoron Allah to game da araita kuma araita in kallaba wa tawalli araita in kallaba wa tawalli araita shin kana gani in kallaba shi ya kayyata ko tawalli kuma shi ba araita shin kaga to shi ne annan Allah ya ce araita allazi yukazzibu bihi araita shin kaga allazi wannan wanda kazzibu yake kayyatawa bidin
da addinin lafazin dinin guda uku ne da suratul limtihani sura 82 aya 9 sai su wacin sura 75 aya 7 sai wannan suratul ma'un aya 7 shike nan dinin dinin Allah bai su kazzibuna da dinin kama yukazzibuka ba'du dinin araikan da yukazzibu dinin shin ka ga wannan wanda yake kayyatawa dinin da ne da ranar sakamako alkiyama ce dan kallon ba su kazzibuna da dinin wa inna alaykum la hafizin kiraman katibi kalla a ahabban fa haka ba su kazzibuna da dinin kuna kayyatawa da ranar sakamako sakamako kuna kayyatawa Ji Allah kalla a abban a ku kazzibu da dinki kuna kayyatawa yanzu Allah na kalubalantar mutane ba ku yadda da ranar sakamako ba ba ku yadda da ranar alkiyama ba idan kai baka cikin su meye dalilin ka na cewa kai baka kayyata ranar alkiyama ba take ki aka da dai su so in kai da ranar alkiyama ina alama ai da Allah bai yake gani me yake da cewa kai kan kai da ranar alkiyama ha ai da Allah mu wannan da za ta shi ai a zuci abin yake eh a zuci abin yake to ina shaida shaidar nan ita ce idan kai da ranar alkiyama ba ka kayyata ta ba kai da duk abin da Allah ya faɗa zai faru a wannan ranar sabon tsari shi zai faru kai da za a yi hisabi za a yi maka tambaya za a bincike ka za a yi maka awo za a kai ka aljanna idan ayyukan ka na kan aljanna ne in ka shiga zaka dawoma dindindin ba ranar fita kana da duk abin da kake so kwadayin haka zai sa ka kai irin nan aljanna sannan kayan da za ka fafi wuta idan aiki ga irin na ɗan wutan kuma wutan nan tintin tin ita ma in ka shiga ba za ka fita ba idan ka yadda da wannan sauka za ka kyamaci aikata aiki irin na ɗan wuta haka ne ko ba ka ba tare wannan su ne alamomi ko shaidu da za su tabbatar da ba ka cikin kalla bal su kazzibu da dindin wanda suke kayyata ranar sakamako amma ina ta tambayar mu idan mun yadda da ranar alkiyama ku ji maganar nan da idan mun yadda za mu mutu mun yadda da Allah mun yadda da akwai Allah mun yadda abin da duk Allah ya faɗa a cikin Qur'ani gaskiya ne mun yadda zai mana hisabi ranar gobe kiyama in ya tashi mu ya dawo mana da ramu cikin jikinmu zai mana tambayoyi zai mana awo kai zai kai mu wuce dindindin ko aljanna dindindin wannan sabgar haka take za a yi ta jininmu da jijiyarmu da tsokar jikinmu da ƙwaƙwalwa da tunani da hankalinmu da zuciyarmu da tunaninmu duka ya tsattsar a kan wannan magana gaskiya ce kuma za a yi haka Allahi bai kamata a same mu da aikata aikin da Allah ya hana ba ko mi kankanta ko mi bimansa a idonmu bai kamata a same mu ba ma aikata ayyukan da Allah yake ai ba komai tsantsan komai jiro da idan sai ne ko ba ko ko kuma ka bi kai kai wannan ka karatun tan abubuwa nawa Allah yake bai so ini ya hana kazani ka kaji da Allah a cikin da akwai abin da kake tare da kanin Allah ya hana idan eh kalla bal تكذبون بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فما يكذبك بعد بالدين نجم الله an kama barayi sun yi fashi an kai su kotu an yi hukunci aka bi tawo shari'a daga farko har ƙarshe aka kare shari'a tsaf
aka same su da laifi aka yanke musu hukuncin kisa aka zartar aka je aka kashe aka fada a gidan radio da talabijin da jaridu kowa yake gani kenan aka sake kawo su aka yi haka sai haka kai kasan da mutane kace ku aika kai hanyar kai da hukumar ku hanyar kai da ƴan sanda kai da karfin shari'a kai da alƙali kai da ku in an kama da ra'ayi kuma ku ce gida in ma ji ba ka yadda ba ko kuma in ka yadda tunda ka ga an yi kare da ƴan sanda kare da hukuma kare da ku ko ku kare da ta fito ba za ka maka ba ansar ita ce idan ka yadda za ka mutu za a yi mai tsaji me isa kake saba wa Allah me isa ita ce san abu kake ka aikata tare da ka sanya ita ce ta bayar da kudin nake abar ba ka yadda da Allah ba ne ko ba ka yadda da ranar alkiyama ba ko kare ni Allah ne ko ji kake ka bi Allah wani ko ka yadda ce abu ba ne za a yi wuyar ka ya isa inda wani yana zuwa fashin ne ko ce ruwa ko sun ce ruwa jijiya ba shi ba mutum ko an kama shi a kashe shi kowa ranar biyan bukata ne ba a bakin komai ke idan Allah ya kula da wani Allah ba su kaddi bula fi ce Allah kai ke shi kun kaje da lafiya ko kai da sabai a ra'ayar nabi yuka dubu bi sai Allah ya shin kana ganin wannan wanda yake kare ta da kiyama kana ma waye shi kazalika kazalika alladhi yad'u al-yatim kazalika yanzu ba ku san waye ba ai mai kare ta a kiyama ko yace kazalika to wancan da ake ba ta labari alladhi yuka dubu bi jin mai kare ta da kiyama ko karanta ka san shi yace kazalika to wannan shine wanda alladhi shine wanda ya du'u ya duk kuma yi da ona ila na rija na mu da a ba za a tunkuda su ta ja na mu tunkuda ba to ya duk yana tunkuda ba shi wanda bai jira kiyama ba a gurin Allah shi ne wanda ya duk yake tunkude al yatim malaya ni da kunje ki bazuwa alai ka tuni ko kun kumbulai da yanka da zirin ka tuyi ko ka tu abu da ya sha kuna ka sha kuna ka tuyi ko kuna faɗa kuna ko kawai ka tun kuɗe shi da wuta a ba ka ji ya duk kuɗi ya ce ne ke tun kuɗe malaya da kan hace malaya yana da hakki ka tun kuɗe shi ka caji fassara ita ce ita kuma suratul an'am sura 6 aya 152 wala taqrabu malal yatim wala taqrabu malal yatim illa billati hiya hatta yabluga hatta yabluga ashidda wa'ufu al-kayla wal-mizana al-mizana bil qist wala taqrabu mare yati wala taqrabu wanda hatta ya tahurna wala taqraba hadhihi shajarata fatakula min az-zalimin illa yati wala taqrabu al-fawahisha tilka hududul lahi fala taqrabuha shi sai ya zauna lafiya wala taqrabu salata kuma an yi zikari me sai yana lafiya in aka ce san gurin shi a danger zone to bai zuwa kuta da mu
kar ku kusanci itaciyar nan sai aka hana ba to kai ka je inda ka sai ku kusanci itaciyar malaya ba kai ba itaciyar malaya ma balle kar ka kusanci matar ka in tana al'ada tana shan zabi tana shan kujera to ko kada wannan ɗakin tana faɗi wala ta ka rubu hunna wallahi ta ta hunna tilka hududun lahi a azumi da yake ku ci ku sha ku jima ya halce farin dare ya mai gare ku da wuri dare na arzikiya sannan ku suka azumin ku zuwa dare ya ce wannan dokokin Allah ne kada ku kusance su ta zama na kada ku kusance su yaushe ne lokacin sahur ya ke karewa lokacin da azumi ya je dogo to ta ce kada ku kusance ta wannan lokacin in kaddara karfe biyar a cikin kewa ya kamata kai na kware ka gama cin abincin ka dake saboda ne in ka wudu da lai fala alquran ka mutu da zuwa amma hadisi sai ce ku jinkin ta ku sai ce kan ki dabda an kuza azalat sannan yake tuma ki mutama ina ilmi sai dai ya yi zafin da baki idan mu zai karfe bakwai da rabi dare ike to sai ike kada ku kusanci doka in kai ne ganewa ne ka burbuta bakin ka sai ka fasko ta fadar rabi ko kar mutum sai ka kusanci doka ba ka je ka ci a cikin bakwai da rabi ne zai rana bakwai da mutum a cikin da kuɗi a sara mutum ka sara mutum sara nawa sara mutum da yawa sara sakan nawa talatin a jirin da tara tara saka uku yawa ba zuwa mu ta fi gani tara saka uku tara saka da alhamdulillah bismillah ya tabara ka wala ka ku da jita in aka yi rashin sa'a ranar sai bakwai da rabi da minti daya da rabi ba inda zai ina ci tajawa to kanka ku tashi ta tura can azumi kame baki ne ka zo kai kukkura baki ka kukkura baki hada ba san da ka kukkura baki sai ka zo ya wuce da ya kai sai fari kan da an in ka kukkura baki sai kai awa biyu ruwan ka ya tsinki ya mun baki ka ya zo da ya da ruwa mare biza wala da la ga gaba to in ba ku ga ba a ganin ka to ai tunda kamewa ne to ai yace tilka hududun lahi fala ne kai ku kusanci abinda Allah yake kada ka kusanta ko to ita ka dan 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 ja ne dan cikin go kar ka je gurin nan da Allah ku ce to in Allah yake kada ku kusanci abu ma'ana ku ne sanci wala ta karbu mala da yatim kada ku kusanci duwa dukiyar maraya amma sai ki illa billahi fi an sanki ta hanyar da ta dace ana iya kusanta dukiyar maraya ta hanyar da ta dace domin Allah ya da ku juya dukiyar kada ka dukiyar ka juya kada ka yadda ka ci dukiyar maraya a ta gudu ga shi da wuya girma sannan ka ba ta Allah sannan a suratul ikra'i sura 17 izuna 32 aya ta 34 nan ma yace wala ta karabu malal yatim wala ta karabu malal yatim illa billati hiya hata ya asaduhu hata ya bal qashita wa aufu billah wa aufu bil ahad inna al ada kana masula wai kuma da mutuba ne yake mu dan wani sai kuma ji shi da ke ayya ba bai mai kun da ya ce wa dan dora ya dau kana wala ta karabu ma da yatimi Allah ya kare ku kusanci dukiyar malaya illa billahi hi asani sai ta hanyar da ta dashi a tabir a cikin sai ya balaga ya kai karfin sa wa aufu bil ahdi kutika alqawli inna al'ahda amma da alqawli kana zan maka kula abun tambaya ne to kaga a wannan gabar fa za mu tsaya mu kula idan maraya
maza yana da dukiya kala biyu a hannunka. Ta farko ita ce in kai sana'a ka samu kuɗi a dukiyarka Allah yake ka ware ka ba maza. Domin akwai ɗan aljanna inna nabarara ya sharabuna. Inna nabarara ya sharabuna a min kafin kana a mizaji ha kafiya. Suratul Insani alƙalar Insani sura 76 aya 5. Lalle masu biyayya ga Allah sharabuna suna sa min kafin daga kofi. Kana mizaji kafura abinda aka gauraya kanfo ne mai kanki. Gaba sai ce ainan ainan ya sharabu o ibadallahi fajruhu laha tafjira ainan ido ne na ruwa mai kukkugowa wanda ya sharabu bi ha ibadallahi bayan Allah ya sha da wannan gurin ya fajiru da han ana kukkugo musu ita ta fajira kukkugowa yufuna bin nazari wa yakafuna yawman kana sharuhu mustaqira yufuna bin nazari suna cika alwashi duk inda kauri suna tsawa wa yakafuna suna tsoron yawman wata rana wanda kana sharuhu mustaqira sharu wannan ranar yana da kauri wa yabuna ta'ama ala hudhihi mulkiran wa yatiman wa ashira wa yutiquna ta'ama kaji in alfa wa yutiquna ta'ama suna ciyar da abinci ala hudhihi bisa suna son abincin ba sai kuda ya bi ba sai ala su ci yi wasa da majina da ne a dauka a ba almaji no so ba na shi riga sai ta yaji an mata mahuriya ta fushi ta yi dauki a ce a kawo fara ma kuma sai idan ya zama sai ba ni kuma sai mai da ya kata ne hanyar da ya yi mashi da ya fara na yi to suna bayarwa alahu su yi bisa suna son abin suna ba wa miskina suna ba miskini wa yatiman da maraya kaga a dukiyarka akwai hakki na maraya za ka dauka ka bashi an gano ne? So sannan haka in maraya ya mutu in maraya ubansa ya mutu aka dauki ke aka danka a hannunka amana nan ma duke ta ce to duka wannan duke guda biyu kar kai daga tun ku dai maraya da kan duke ba shi kan sa wa atu bi sama amwalakum wala ta sabu da kabita maraya ku ta kadan dan wallahi to da innal ladina yakuluna amwalal yatama zulman inna ma yakulu fi butunihim wa sayatalawna tsira da kuri duke mara in ka tsaka cikin tabbas bayan har samu ko wani abu a kan cikin mara mutum ne ya mutu yau da dare ya mutu ya bar uwarsa da ubansa a nan Kano ya mutu ubansa mahaifi yana azari yana da wata mata ta daban wata ba uwar wannan ba mutum ba uwarsa mahaifi ya sun rabu da uban ta yi aure a talata mafara nan farashen ubansa da ke azare yana riga da su kuma riga da su uwarsa da ke salata mafarazan farasa ta riga da su kuma riga da su to a inda ki mutu a nan Kano kuma yana da mata biyu duk a gida ɗaya ko ce ɗakin da ɗau kuma jiya da dare a yau da dare da ya mutu a ɗakin uwar gida ne yana da yaya shida uku maza uku mata akwai namiji babban yana Kaduna soja ne yana can da matarsa da yanzu a bari yana da yansu kuma da garinsa akwai ɗaya ɗan ya yi aure yana nan Kano amma gidansa ba ɗaya namijin kuma yana cikin gidan a nan bayan ma aure a nan yake shi yake shi matan nan guda uku ɗaya ta yi aure tana Kaduna ta yi a yaji
biyun kuma suna cikin gidan. Sai mutu. Akwai almajiri a gidan, mai mutu wanke wanke ke su zai mutu ba. Da yaddar uban da izinin uban ana ba shi abinci safe ranar Litinin. Ranar da ya mutu an tsora a cikin dare. Ya gama da ruwa ba, ya mutu. Uwar gida ce ke girki, kuma a ɗakin ta mutu. Aka sauke ta gama abinci ana ta kusa-kusa. Aka raba abinci, aka zuba almajiri, aka zuba wa waɗancan ‘yan mata guda biyu da wancan. Namiji, wanda da aka saba aka tara ko shi wace gari, sati ɗaya biyu, bayan an yi zarka 40 aka ce to a zo a raba gari. Aka raba kowa aka ba shi yadda Allah ya ce. Uwa da uba aka ba su subi shi kamar da Allah ya ce. Matan aure aka ba su sumuni kamar da Allah ya ce. ‘Ya’ya aka raba musu da zakari da su da hajjin kamar da Allah ya ce. Temi, izu ba ka ne? To bari ku ji bala’in da ke shi. Almajirin gidan nan da ake ba shi abinci, da izinin wa? Ko wannan abincin da ranar da mai gidan ya mutu abincin yana kan wuta, yana mutuwa abincin ya zama ba na mai gidan ba yanzu. Ya zama nawa? Gaba ɗaya kowa da ranar zuwa? Ba za a zuba almajirin nan ba, sai da izinin dukkan magada. Wacce da ke aure a talatin kafara, kwana ɗaya ran da ya mutu kan sun aka wayi gari kwana ɗaya tak wannan kwanan. Duk wanda ya kwana a gidan ya kwana ba a gidan ubansa ba ne. A gidan su ba ya kwana? Gidan magada. Kuma tana da haƙƙi ga sa. Wancan yana da haƙƙi a gidan sojan nan. Yana da haƙƙi a gidan. Duk wanda ya kwana ya kamata ya biya kuɗin haya. Kwanai ke da biya? Da ya daga sun wallahi, ba na daga ne ba. Duk wanda zai kwana a gidan wallahi an kuwa kowa ya kamata ya yi da biyan kuɗin haya. Na kullum ana biya, ana biya har sai kwana 40 ɗin in za a raba gado a haka kuɗin haya gaba da ya raba gado. Makilin ɗin uban. In akwai ragowar ta tsazi ko in uwar su uwar gida ya kwana a ɗakin ta kama a da zaba ta goge baki ta goge baki da wuce balfa domin na waye yanzu wallahi da muka da ne gaba da shi lirijali nasibu lirijali nasibu mimma talaka alwalidani mimma qallahu aw kasuru للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون ماذا؟ إنها تربو لا أبين لك يا ينسي بحيان قوان تسكبو تسكبو ماذا؟ إنها تربو لا أبين لك يا ينسي وادا أبا بحيان قوان تسكبو تسكبو مما كل منه أو كثرة daga dukkan abin da ya yi karanta dukkan kantarsa hauka su da kuma duk yawansa na fi ban mafaruda rabo ne na dole farilla Allah ne ya raba dole sai ka zo ka ɗauki sabulin kai wanka da shi ko aka ɗau hasi aka wani aka raba mana ko aka ɗau kuɗin aka kai ni kafin bayan ga wani can yawo ne ƙarfi zo da wuce ba da izinin sa ba kuma yana da kan wato ina gaya muku akwai balbalin bala'i a harka cikin kai an yi mutuwa to akwai hadarin bala'i da yake ne a ra'ayyar ladi yuka dubu da bi ba za ka ladi ya dubu ya ce shi dubiyar maraya tana nan kace kace gabar da yamma kudu da arewa dama da hagu gaba da baya sama da ƙasa da tsakiya
silifar din mamacin in amarya da sa ta shiga ban daki balaji kamar yi wesa me nige ba akwai rago credit ne ra goma ta biya da shi aka kira kanin sa aka ce ka zo yaro wai ya kira wai shi wannan credit na wai na maka da ni inji Allah din ma kallalihu aka sura nasi ban ma faru da sura tun nisa sura ta hudu aya ta bakwai motar sa ya mutu akwai rago mai rabin gani ita aka tuka da motar aka tafi aka ga ga mutanen kauye aka ga ga wani har ga wani da izinin mu ba motar ba ke sirke da ya rike a cikin tanki motar na magana dan an ga bagara ce to kai an ba ka wannan motar ki an bar ta motar an gama motar kai ai wacce motar ce ke rike ne ta wannan kuma rabin gani ne kada magana ne kuka kai ko motar kuɗi ko ba mu kai ta inda kike shi ma kada ne ya rana ne su hudu ne to dinka na jenere ko hudu ne ko ya dauke shi ai kina wucin jenere ce ji aka masa shi kuma an cika shi da kai wannan ba sa ji kuma ba mai wannan ya ka wannan da wannan sabon ne wato ina cewa ana cibi ke maraya ko ta ina ara aikan ladi yukaddibu bihi kaga wannan wanda yake kayyatawa da alkiyama Allah wane ne shi yake fa zalika ladi yadu bihi shine wannan mai tunkuta maraya kan hake marayan ya sani ko bai sani ba mai tunkudewar yana sani ko ba sani yake ba mutu kai ya tunkuta maraya ya tsiji yan maraya alladhi yukaddibu bihi Allah bal tukaddibuna bid-din wa inna alaykum lahasibin kiraman katibin ya labuna lai kome abin sun to kuma yi kaddibu ka ba abin da ke alayka Allah inda hukunci ya kace Allah ka kai to yayi hukunci daga lokacin da mutum ya mutu ce abu da ya mallaka a duniya yanzu ba na fara ne na waye na magada ne min ma Allah minhu aw takuna nabi fam mafaruta sannan innal ladina yaquluna amwalan yatama zulma inna ma yaquluna fi butunihim wa tasalawna tikkar kanta hakkin maraya in ka tika ci kan kaban ballin dalai sai kanin kuban ai kanin karma mace ne in Allah sai haka akan dukiya to sai kai ne ai a kotu zaji a rabu gari ko ku zo mu aka je shi ya biya a cikin kudin yaji ba kudin mota ita zirga zirga ita kace kudin marayi sai yi numa bayan wani ma ba ya yi ba ba san bai izinin sa ba ba sanin sa ba ra'ayin sa aka dauki kudin sa kai da ya mutu ko wanda ya mutu in za a yi duk tawuna kai da aljuma wallahi to wallahi ka kace kan za su gaba ɗaya gari amma dukiyar nan sai an nemo malami ya raba gadon ko ku sai an je kotu ko za a kashe ku ni ko wani in ku za ku yi kanku to ku haɗa kuɗi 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 su yi aji na sun jade zai kai takarda sai an bari akwai kuɗin shigar da tsara za a riƙa hawa mota zuwa kotu za a yi kaza za a yi kaza akwai kuɗin mai ko kuɗin mota da za a biya ma'aikatan kotu za su zo su ga gidaje akwai dillale da za su yi wa gida da gona kima sai an biya su to duk wannan tsarafa kuɗi yara amma kawai kai ba zonka daga mutuwar sai ka ci amara buhuno ne ne suka a kafar ce kafar a sto to a ego kwano da ai mai na kin ga an ga yau mutanen tsakkotar tabbi zamfara da ta rai ka tuna ne ka duna ma sun zo ne na yo ga ma suke mun mota ku haɗin daura to wai na ta mun kwano ne ka ce da ai gude da a ai gude bayan ga 'yar gidan mamacin tana aure a salatar mafara an ɗebi dukiyarsa ga ɗaya daga cikin 'ya'yan mamacin namiji ne ya yi aure yana son Kaduna soja ne ma
ai mu dukkanin su ba irin su ba sun fazalika allazi yad'ul to sai sai kike shi muku karatu idan baka taba
tsakani da Allah yanzu a faran nan kowa ya auna ya auno ya duba ya duba da an kana sai sai su cikin suna ci sai take yin gudun awon awon ciki na abin haka ake shi ta tuna da ruwa ta ci da babar su don su samu ruwan nonon da zasu sha sabulin wanka wani komai da komai ƴan matan ci da su mazan as kudin makaranta ci da sha da tufa da muhalli da kula da lafiyar su da komai da su suna mutane sun girma haka ne ko ba haka ba da Allah a cikin ƴaƴanka akwai maraya da ta ɗauko ɗaya ta turka shi a cikin ƴaƴanka kuma sai mata wanda ɗauriya idan babu me yasa ba marayu ne idan Allah kalla bal la tukrimuna al-yatim wanda maraya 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 a cikin al'ummar musulmi idan za a yi addinin da gaske ya fi mai uwa da uba gata wallahi yace yusikum Allahu yusikum Allahu fi auladikum al'ummar musulmai Allah ya tattara igayawa ni yanzu tsali ga shi yau misali na muke to ba da yadda yake magana ba ku da kuke da rai Allah yake gaya muku ni yake kullahu kun da nan da ku ake ba da ni ba ba ni a cikin wannan tun da na muke yusikum Allahu Allah na yi muku wasiya ku musulmai Allah na umarta ku musulmai fi me auladi kun dangane da auladi kun dangane da ƴaƴan ban ji ba ƴaƴan ba ƴaƴan talaba ba ƴaƴan abokin ku da ya mutu ba no fi auladi kun amma Allah ƴaƴana yake ƴaƴan ku ƴaƴanka ne ƴaƴanka ne ƴaƴanka ne ƴaƴanka ne ƴaƴanka ne ƴaƴanka ne kowa nan uba ne wanda za ka zo goro ba ya uku wani ya so kasan ɗaya sai da shuma ƴaƴansa ne wani ya so kafci kola wani ya kawo yaji goma wani ya kawo yaji ashirin wani shi ya fita wanda yake da uwansa da ubansa a rayu gaba ni shi kuma lauki a wulaji ku ƴaƴan ku to haka idan na mutu ƴaƴana sun samu iyaye suwa dukkan al'ummar musulmai kowa ɗauki yake ya kawo kowa ɗauki yake yi kowa in ya samu sai ya cire na marayu ya kawo haka biki haka biki ke ma biki kalla balla tukrimuna al-yatim na gaba fa wala tahabuna wala tahuduna ala da'amil miskin na biyu kuma ba ku kwaɗayi da miskini na uku fa وَتَأْكُلُونَ أَكَلًا لَّمًّا سيرك شي na kudin kuma wato yebona lamma da hufan jama wanda sai da ne guda ha wala ka dum na farko fundamental same na bawa din shi ne kalla balla tukrimuna أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدخل ها مرايا قوي جدا ممكن شيء بدون مكوات ده مثلا مرايا ده مرينا أسكنه والله هو أكبر شيء فتلني إن مجد أسكني أرند وان شيء يبوش كنت كل وقت وينيتا مراو كنت يسوي زمان نزيتي daga nan da uban sai mutu yaje zuwa makarantar kudi ta gwamnatin mafita ga gara yaje na sa kaya masu kyau riga ɗaya zai sace uku da ita ta kullum in an wanke da safe ya yi wanka ya sa da yamma za ta cire masa uwar ya ayi masa wanka a sa masa sabo a wanke wanke uban ya mutu an yi 40 an tafi wata shida
shi kenan ka ga yaro da shi ma ba kudin haji gafar ce da take a ciki ba an yi masa farci wanda guyo ta fara fashewa sau da duk sawa ga dake da kullum suna wasa suna wasan ya cike suna wasa da kusa kullum yana bin yara a yanki ta waɗanda ba su da karbiya ba makaranta ba abinci mai kyau wannan shi rayuwa no wallahi Allah zai gane ba a yanzu a hakan mu kawai in ka dauka kai ba wani laifi da kake wa Allah a sai a cikin al'ummar ta mu gaba sai a cikin laifi ban san ke nan jiki kan abu sai kana kamar wancan da sai naka wancan da sai naka idan kai sallah kai azumi kai zakka kai aure kai aikin haji komai ma kai baka tata baka zina baka shin giya baka kaza baka kaza baka kaza gaba ɗaya baka kawai a cikin baka baka din kuma ba ta kula da marayu a kuma da laifi ne babba wanda zai kai ta wuta ya kai al'ummar gaba ɗayan ta wuta ƴaƴan matan tallafin shi sun samu yi da ƙarshen ba da kun maza da rai aiki ta zama kawai da su ci abinci da sake wannan shi na jami'a ku je ku zauna ku yi wa kanku karatun tamiki ta wai a cikin mutum nan nan da shekara 30 da ta wuce dawa da waye da kuka mutu Ibrahim Zanzan ya rasu malam Mar Rabiu Otoro Arama ya rasu Aulani ya rasu shi ma Bismillahi Rahman ya rasu Malam Sa'adu Mina ya rasu Wani ya rasu Malam Abdulsalam Birgit ya rasu Nura Nura Kambata Nura Imamu ya rasu Wanke ta rasu Wani ya rasu Wanke ta rasu Ku zauna ku duba da kyau a wani fani sau yaro waɗannan mutanen ina ma sun na aure da ta mutu da ina ne ma rabi ba haji ya zama dan dawa ku ya ran da rubuta ga yaron da ina ma sun ku da suka mutu suka bari suka yi mutu kama musulmai suka aura ko Allah suka aura ina makomar ƴaƴansu mazan ina ƴaƴansu matan wannan haji ake ciki a yanzu me aka yi a da me ake a yanzu nan gaba ne za a yi wata gudunmawa muka haɗu muka baya ko kai da kai ma an ka mutu ƴaƴanka a zuba musu ido kamar da ka zuba ƴaƴan musu ido ba ma wannan ba ko za a zuba wa ƴaƴan ka ido ko ba za a zuba musu ido ba ko za a taimake ko ba za a taimake su ba kai dai wajibi ne Allah yake kai mura ba za ka yi dama dan aure ƴaƴan ka ba ina zo mu da ƴaƴan ka kai kawai kai abin da Allah ya ce in ka mutu wani ma yana nan Allah ya ci lissa masa yi abin da Allah ya ce kan ƴaƴan ka ko ne ko kai ne yake na gwan ka kan ma Allah ta jima matsalar ka ce kai ne ba ka mutu ba jama'a suna ga hankalin mu gaba daya mu mai da hankalin mu cikin cikin mu wallahi a cikin la'ubu su bi hazal baladi sura 90 daidai aya ta 10-11 yake falakata haman falakata haman aqaba me ya hana ka kuka cikin aqaba aha wa ma adareka wa ma adareka ko me ya sanar da kai ne ake nufi da aqaba Allah zai faɗa aqaba kai da wuya a samu musulmi bawa ne a yi kuɗin sa kafiya a cikin shi aqaba kenan sanan me ya ci ma an za a wuda a wuda a wuda a wuda a kuma ita amun ciyar da fiyomin a cikin wani yini bi mazgaba ciyarwa a cikin wani yini ma'abucin yunwa matsaba makamata ita ne dan na dai yin wajini da aka fitini da yin wasa lokaciyar kai a gaba sannan ya ci ma an za makaraba take da miki
ana yin waka ne musulunci za mu kara ba mu abokin shi kan shi yatiman yatiman maraya araika alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yatuul yatiman maraya musulunci ne jiwa a ci da maraya yatiman maraya za makaraba ma abokin kusan shi tsaka ya zama wajibi mu mai da hankalin mu cikin shi wallahi Allah ina ga mu kai wa ƴaƴanka tarbiyya da training ka ci da su ka ga da su ka musu tuba wato sun girma ka aurar da su tsakanin ka da Allah ba maraya a garin ku ya ba ka dauki kwaya ai ka jefa a cikin iyalanka shi ma ya ci abincin da ƴaƴanka suke ci ya sa rigar da ƴaƴanka suke sawa ya je makarantar da ƴaƴanka suke zuwa ya kwana a inda ƴaƴanka suke kwana why yatima za makaraba ara'aita alladhi yukadhibu yatim kadhalika alladhi yad'u yatim alam yajidika yatiman Alam ya jadaka yatiman fa'awe Allah ya ga Annabi Muhammad alani shi ke yatiman shi ka maraya ba fa'awe Allah ya karfafe ka sannan kuma wa wajara wa wajara ka da'a ka ga wannan fashe fa hade shi da kai ba ya ga ba to ko tinda haka ne wa wajara ka a wa ila ni fa'adani ila ne ka tarka maka da komai fa'adani ya wadata ka ga ta maraya ya karfafe ka ga ka fatace shi yadda kai ga ka tallaka ya wadata ka inda ka gano wannan abu gaba amma liya ji ma fara ta qahru fa amma liya ji ma sulalle maraya fala ta harkar ka injayi fa zalika alladhi yaduqul fa tarka shi ku da maraya tarka da injayi karka ci shi mura bayan an hana kaka cina shi kaka cina ta kuma ka bashi mata wannan shi fadalikan nabi ya duku ya tashi ne kai ya tada jama shi ne wanda ya duku ne tun shi ke tun ku da mara ayan da muka rawo ne duka ko ثم كان من الذين آمنوا ومن الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرح. طيب. طيب أكثر شيء منكم ومن غيره غالب ولا يهد. ولا يهد على طعام المسكين. ولا يهد على طعام المسكين. إن كان قبض قبض ولا آية. سورة المائون سورة سبعين فوق آية سوف. daidai kwata wata biyu da baki iri daya da alhaƙatu sura 69 daga kan aya ta 34 domin da yake cewa abin nan ko amma man uce kitabahu bishimali bai kulu ya ne ya laitani na mudi kitab wanda aka ba shi littafin ta a hannun hagu zai ce kai suna ina ma a ce ba a ba ni wannan littafin ba ya ne ka haka na filka wannan adari ma misaliya wannan adari ma misaliya da kuma ga shi ban san ma ne ne misali na ba Ya ne ta hankali filka ya. Kai can ta hukunci. Ma a gani alima Allah. Ya ci dukiya ka ba ta amfana mun komai ba. Alaka alifin ganiya. Ko wani dalili yau ya faɗa ka daga hannuna. Fakulu da aka ce ku kama shi ku ɗaure shi kuma. Amma na zai yi masallu. Ku sake alimu mutar da ima kuma. Sannan ku tashi a sasari wanda kamunsa kamu 70 ne ku tashi a ciki lalle shi ya kasance baya yin imani da Allah mai girma din nan kaga shi ne ar-ra'aita alladhi yukadhibu bid-din kaga wanda yake kai kaza kiyama da imani da ita ko
shi ba da shi ake inna wukana lahi min billahi alazim shi ma bai kima da Allah bai girma ba sannan wala yahuddu ala da'amul miskin kuma bayan kudi akan abincin miskin bai shi da miskin da shi ne nan maka yace wala yahuddu ala ta'amul miskin bayan kudi akan abincin miskin shi addinin musulunci addini ne na ce muku da jin kai da ya za a yi alhaɗu a fitar da wani da wanci daga kangi na talauci ya za a yi nika kwan nima in ba wancan ba wancan wancan ba wancan kuɗi sun ga zagayawa a hannun mutane zakka da taimako da agaji da tallafi da ciyarwa ta samu 10,000 kaman 5,000 da kaman 5,000 na ba wannan 1,000 shi kuma ya ba wancan 1,500 shi kuma ya ba wannan 1,000 wannan ya ba wancan 1,500 kuɗi su ta ɗan zagayawa za a rage wa talauci karfin da yake da shi a cikin al'umma eh ana yawan zakka ana taimakon miskini ana taimakon talaka ana taimakon maraya za a rage labin na aikata miyagun laifuka a cikin al'umma wani yana nan tsakani da Allah baya ƙarya kuma bai da ƙarya ba baya cin amana baya sata baya haɗin amma wallahi talauci in yi talauci zai ƙarya zai zama wani ba haka bane wani talauci in yi talauci ba yadda zai danyi ta abinci kai ru zai ta amana wani talauci ne da sai kai alƙawari zai samu abin da wata ba ta zama masu aure ce amma bakin bala'in talauci da yunwa zai sa ta zama din sama abin da ba shi ana zage kudi a cikin al'umma wannan ya ba wannan wannan ya ba wancan za a rage aikata zuwa gulle ka zakka da sadaka da kyauta suna da matuƙar amfani a cikin al'umma dan Allah mu zama to masu yawan jinna mu zama to masu yawan bada zakka mu zama to masu yawan sadaka ba sai na tambaye ka ba ya kamata in ka gane ni ina cikin hali na ba sai na roƙa ba ka ce mutum ya kamata in ni na gane wanda yana cikin halin buƙatar su mu ko ina da iko in taimake shi ba sai ya roƙa ba a ra'ayta alladhi yukazzibu bihi فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين بل كتين شد المسكين ويطعمون طعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا عليك وانا بجو ثم جاء ابو مالا فويل للمصلين فويل لو حكى عذابا تاتبت للمصلين كما تصلى ما تصلى ذلك جوتا الذين هم عن صلاتهم سهون الذين هم سوما سلن بذات الزوت سوني وأنا عن صلاتهم دنغنى بسلة سهون تكي ينسى عرب كان يسنى صلى بعض مرات سنى سبو ده سلة سنى ينسى بايد ده ألا يسوى سلة سنى ده كائد وجيد ركوني ده شرطة تابون كذا موجة ألا جي كربا تابون كذا موجة أنا كذا جاودا dan nan an ce masu sallah ne za su gauta to a ya ayyuha hudud sir kuma sura 74 yake ma sallaka kum ana illa majrina ayata sa'adu aka ai bade eh jannati ayata sa'adu ana majrina ana illa majrina ma sallaka kum ma sallaka kum قالوا لم نكن من المسكين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نقول مع الكائنين وكنا نكذب بيوم الدين حتى آتينا اليقين suna ta tambayar junansu ya aka iya aka yi ne sai suka fara tambayar junansu ainihin mujirmi ne yadda masu laifi wata fa ita ce fasala a fara'ahu shi ta wa'in ne ana al'adun mutsari un fasala a fara'ahu kai to ma talaga kun fi sada ɗan wuta eh me ya sa ku me ya shigar da ku cikin sakara ma talaga kun fi sakar a rubuta kafa goma sha hudu Ruta kafa goma sha uku. Banda wata ji amma a yi ƴaƴan. Mata laka kun fi tsakar. Kafa goma sha nawa? A wanke a sa zuma. In mutum ya haɗe ɗaya ki fi ka ɗin shuwa, ki sha ruwa.
ma talaka kursi takara me shiga da kursi wutar takara kalu idan wuta ita ce da dalili na farko lam nakum minal musallin sallah ce ba mu a ba ta sallah sun shiga ina wuta kawai dilli musallin ma sai sallah kuma sun shiga ina to ya zai shi ni ko wani sai shiga wuta to sallah zai yi ko kin yi sallah zai be sallah ba ya shiga wuta yayi sallah ya shiga wuta ولم نكن نطعم المسكين أرأيت الذي يكذب بالدين وذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام ولم نكن نطعم المسكين ما مشي المسكين الله كذبه باك شي المسكين والله الله كذبه باك شي مكون مرايا ايه وتا wannan ita ce ke magana taro ka ce kana da mota ko sanar ka fashe mafan marayu taro ka ce kana da gidan kanka taro ka ce kana da albashin 2000 taro ka ce kana da kamfani naka na kanka sai a daidai da sauran ka ya kai 10 ka ga mu ko ko dan haya kake wallahi ka ji wuta Allah indai ba ka wala ka baka shi mu baka shi mu marayu ke mu jine ka shi gaba shi ba ka shi gaba balin bala ka kamin ka Allah ba kai ba chon ka kamin ka da Allah mana ka ga yadda rabon gado yake ni ma kallalin hu auka zura aka kai ma dole ka bayar da zakka dole ka ce makamin ma kallalin hu wallahi ka samu ka dan ka bayar in ka samu da yawa ka bayar uku nan ku duma alqa'idi muna kuta ta nan mas kuta muna ka izini da ba shi izini kunna nu kadibu biyo biji ara'aita allazi yukadibu izin ta dai ba kuma yukadibu ka ba'du sallaban su kadibuna su dai ne karatu wa kunna nu kadibu biyo biji shine ara'aita allazi yukadibu bitin wa kunna muka ce nu kadibu muna kare ta wa biyo miji da ya mazo da mai ba ma shi da miji shi da Allah ke ara'aita allazi yukadibu bi shi shin ka ga wanda yake kare ta wa da aljin zama aljama eh ko ba gani ba azalika allazi yake kulle shi shi ne tunku da maraya da kan hake shi shi kan marayu wala yahuddu ala ta'amul miskin لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين دين زما لم نكن با ما صلى ولم نكن لا صلى غشي ده مسكين تينا تهوتا امدد موسى ده جاوا سو كذب بيوم الدين كيف ارايت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على صحاب المسكين فنم فويل للمصلين تذكرت ان ايه da alhaqati da araitan laji da infidali da wacce line din a da budasi kore kuwa azaba ta tabbata ne musalli da gaban sallah wallahi ku dena sallah ato uda inde ne alladina hum an salati sahu inde sallar da kuke ba yadda Allah yake kuke ba udena dan ina za ta kai ku wuta kun kunde kuma ku da Allah to ba kai sallah ma yadda Allah yake ba akwai wani bala'i kana sallah ma yadda Allah yake din baka gama ba sai ka shiga wuta in dai kana yin ta ba a lokacin da Allah yake ba sai a lokacin da ya gama sai da ido da biyu tip nan ba ni sallah zan ai ka tuji ko yanzu ka mutu ka mutu da bakin ka an samu da kai sallah a lokacin da Allah yake kai sai yadda yake kuma a lokacin da yake to ka yi sai yadda yake a lokacin da yake kana da ruwa yau ruwa ba kusa da kada sai ka yi ta kuma a gurin da Allah yake a yi wannan ka yi ta yadda Allah yake a lokacin da yake a gurin da yake ki roke ki roka sai kai ta dan Allah ta
yayi sallah yadda Allah yake a gurin da Allah yake a lokacin da yake amma ba dan Allah dai ba dan a gani a fata nan ba sanar kana fata eje kaita yadda Allah yake a gurin da yake a lokacin da yake kuma dan Allah yake ai ka tsira ko ina sai ka mutu kana baka canja ba awai da shi ne bismillah yace da ni ba shakka waɗannan masu laifin tsara to da Allah yake allazi bawailil muslimin allazina hum an salatihim mema sahu suna wanda zai kana ta ce sahu sahu bala ibrahim bismillah ai tamu kai an ta kuma koya ne dole ke mutsa hankali sallama wai ke da yana a dole yau da Allah ka tafi kokon ku ba ku ru yau a ta mutsu na yau wato ana kaiwa ko da Allah arba wai ke mutsa kan wannan Allah dole ka rabu ai ba da fitan bravo ai sai da wala ne ana yi wala ne sai kuno ne ayyuka ya kike da kuno ne ayyuka ne ba shi sha'a kuma shi da jama'a ne ma san ƴaƴan ka no allazina hum an salatihim sahun suna da daga nan sallar suke ta arkani ba yadda Allah ya ce ba gaba ba allazina hum yura'un wa yamlu'un al-ma'un allazina hum yura'un an-nas wa la yadhkurun Allah ya an-nas wa la yu'minu billahi da kai addini da mutane su gani kai fata haka allazina hum sunan da yura'una suke nuna wa mutane suna addini dan addini a mata wa yamna'una al-ma'un suna hana masu taimako su taimako wa yamna'una suna hana al-ma'un masu yin taimako taimako shi ne kashin bayan zaman lafiya ko tsaro zaman bai da amfani idan zan shiga matsala ba ku ce musan ba don bai da amfani za ku shiga matsala ban taimake ku ba don bai da amfani wani zai shiga matsala ban kuɗi taimake ku ba wacce su shiga matsala ban kuɗi taimake ka bai na amfani zaman tare wannan sura ta karantar da mu abubuwa masu yawa ina gaya mu a ra'aita allazi yukadibu jayyai kaga wanda yake kare kawo da alkiyama kai din ne kai ta alkiyama ne ko da a baki ka ce ka yarda da ita ko da a zuciya ka ce ka yarda da ita mushigar ذلك الذي يدق اليتيم كان تنكو كما لا يكن حجبا فكذا لا يعمل ما كذا ما قال المشيجي كان أقول المشيجي المشيجي كان إن يسالي كذاك موت يعني كن يسال من يموت يسال من يموت أكيد جاء جاء يارو كان كذا شعاب على الناس يوم ملا كم كما كان هندا كما شيء فكذا المشيجي من ولا كذا كان روحه إن كذا المشيجي جنگل كذي جاء كما تأشي بكران كذي Allah yake zai kona ka in ka ci duke mara ko baka tafi ba ka ce ka yarda da Allah amma ka da kona ka ma ko kana cin duke mara ai kana cikin alladhi yukadibu jayyai ai ya kake ba kai daren ta wala yaqutu ala ta'ab al miskin ba ta ku in kin da miskin ba ta kiya wala yaqutu ba fa da abin miskin ba ga abin miskin ka dauka ka ba ko to ba haka ake magana ba ba wai baka bada abincin ne zai ci ba wala ya hudu a zuciyarka babu kwaɗayi ba so ba kauna da sha'awa da zumuɗin ala da amil miskin ce da miskin shi ne kai ne kuma ko gani ba ba wai baka ba miskin abincin ba ne a'a ba ka yi zuwa ba mu ɗauka ba ba ka da kokobo
ba kada hukumar da zaka ba musulmi har za ki ba da ni a zuciyar ka Allah ya huda yace a zuciyar ka babu kwadayin ci da musulmi zaka tafi da a zuciyar ka babu kwadayi ne kake miki musulmi wuta nan ba kana da kudin ne ko baka da doba ne sai kana da shi ko baka da doba kana da abincin baka da shi duk fashi wannan rana a yau yanzu ba maganar ciyarwan ake ba zuciyarka akwai sha'awa ta tuba wa mutum abinci a huda shi yanzu Allah ba ka ba mutum abinci yake so ba zuciyar ta samu da ciwon sha'awar kwadayin san ka ce mutum in zuciyar akwai sha'awar ka ba mutum ko ba kudin ba komai ka zama na kware idan kudin suka zo ne amma idan babu kudi ciyarwar ga kudin kuma me za a yi sai ga fasa an to wannan gonar ta wace buhu ne za ta ci wallahi wallahi ga ba yankin gidi kuma buna ran ya kamata fa kai a nemo farnika gidan nan ka fara shi a wurin wannan shi kenan hankali ka gaba ɗaya tashi baka tunani za ka ce mutum miskini ko marayi fawailun lil musallin azaba ta tabbata ga masu sallah alladheena hum an salatihim sahun wa nasiyin za su rafkanwa ba da Allah yake aiki ba su ne ƴan raka'o'i wuta ka tambaye su kai abu ba raka'a biyu azaba raka'a hudu la ta raka'a hudu magariba raka'a uku isha raka'a hudu a ina Allah yake haka zaka yi sallah babu gurin to waye sa ka kai sai shi annabi ne to annabi waye sa shi sai ka ki wuce ba haka Allah shi a sallahu masu yin nan suna yin ta sahun a rafka ne Allah shi wuta alladheena hum yura'una wa sunna al-kariya suna yin addini don mutane su gani a sha'awa na bar addini musun zama ya baki sun saurin sujada musun da ya yi baki saboda sujada shi ne ku biyu biyu min nasarar su zuci wa yamna'una al-ma'un ga wani hadari suna hana masu taimako su taimako na zo gidanka mun yi zaman shi mun gaisa mun ci abinci mun yi raha to zan ce ha habibu ya zo ne da habibu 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 dan ko habibu sai da dauko lera da yi ba habibu danka ki a haba da labashi bashi da haba kai kuma ina ana nan bashi wa yamna unal ma ina go ka a ni kuma gidan ka dauke da da jiji zaka ba yaro shi a sai farko mashi wallahi a ina san matsala ta ran a karaba din ya Allah dari uku dan zai je a Allah din mu da karaba dari uku aka wai a kula hala a wa yamna qudal ma'ul ma ta hana mai ke muku ya ce muku muta ba mai gidan ka budu muta wani ba ru aka dan kai bare ce zo habibu ugo kun ma ya na eh tarka wai kai ko a to ya tabba mana ni da yadda na ɗauko zan ba ɗanka kuɗi ka hana ɗan na gonar mako ka ɗan ka ba roƙo ta kai ba ɗan ba ba roƙa kai ba in ka tsaya tare shi kai har ko wanda tunda wata wata ka ce roƙo sai kai ne sai ka zama wayan mun da ku da mako a yi tun da wadau bari ba shi ma in na ba shi ka karɓa shi kan ji mata kuma ka ji mata lokaci ne za ki a cire mamaci ya mutu galiba wannan duk da lokacin da za ki a cire wannan hadari
idan mutum ya mutu yanzu kawai a raba ganin sa wani ko na ya fushi eh Allah ya raba ganin sa dashi Allah ni ba tun abin da ne ba tun da ganin sa tare da mutum da cikin kudi a kuma mai yayi kira ya yi magana a kan ya cikin ya a fara ga yi da ne gida ya mutu abin da ya rage a cikin tukunyar nan na rufe na magada ne. Kuma da magana da mun gina. Sai da magana wata ƙaya ne wata da su ba a nan. Karantota. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja
kawai ne mutane ba wallahi ala sanar da ina da sanar da Allah ya lo una kusa cewa lokaci da yi mu mu jani salama eh wai wannan kusa kani mace eh da Allah ha da Allah